A kwanan nan ne mai kamfanin WhatsApp da Facebook da Instagram ya ba da dama za ka iya creating din channel a WhatsApp ɗinka. Misali kamar haka. A yau zan nuna muku yadda za ka yi creating din channel a cikin WhatsApp ɗinka. Kar ka manta ka yi like, ka yi share, sannan kuma ka je cikin comment section ka rubuta don. Zan ajiye muku link din channel ɗina a cikin comment section. Ga mai bukata zai iya zuwa domin ya je ya danna min alaman nan ta subscribe. Zaran ka je kan alamar started din na wayar ka ga wani waje inda ka ga alamar please zaka danna shi, zaka danna wannan waje yana ga to create channel. Anan zai nemi ka bashi dama. Zaran ka bashi dama anan kuma zai nemi ka saka sunan channel ɗinka. Misali zan saka sunana. Anan kuma ƙasa zai nemi ka saka abinda channel ɗinka ke nufi da kake gani. Zaka yi wani ɗan takaitaccen bayani akan channel ɗinka. Zaran ka ƙare kuma idan kana da buƙata nan zaka saka hotonka. Zaran ka ƙare anan zai nemi ka bashi dama da kake gani. Zaran ka bashi dama da zaran ya ƙara sacin da kuke gani shikenan mun yi creating din channel. Ga mai bukata zai iya zuwa yi mana subscribe, link shi na nan a cikin comment section. Ga mai bukata zai iya zuwa yi mana subscribe. Nagode.